Godiya ka tabbata ga Allah wanda zai tattara mutane ranar kiyama. Ya san abin da bawa yake boyewa da kuma abin da yake bayyanawa. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Shaidawa wadda take kare abin da yake warware tauhidi da kuma kare abin da yake wato. Kuma ina shaidawa lalle manzamu annabinmu Muhammad tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bawan shi ne kuma annabin shi ne, wanda ya bi sunnar shi hakika kuma ya rike abin da ya ishe shi. Tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da sahabban shi. Salati wanda zai kawar da damuwa da zunubi. Bayan haka ya ku musulmai, ku ji tsoron Allah, domin lalle masu jin tsoron Allah su ne wanda suke yin bushara. Kuma ku ji tsoron Allah kuma ku sani cewa lalle gare shi za ku koma. Ya ku musulmai, lalle ita duniya hakika ta shela da rabuwa, lalle kuma ita yau kuma tamkar fagen tsere ce, gobe kuma tseren ne, kuma gobe suna kokawa suna tafiya gare ta, kuma suka kasa sarrafawa daga gidan rarrabewa da gushewa zuwa gidan sakamako da zama na dindindin. Ku yi iya sarrafa ayyukan alkhairi, don lalle wanda ya tsere to shine wanda ya gudu zuwa wuta, wanda kuma ya yi tsere shine wanda ya tsere zuwa aljanna. Kuma ku tuna ranar lahira, kuma da ƙididdiga, ku tuna ranar tsayuwa da yanayin da kuma canjinta da lokaci da girgiza da kunci. Kada duniya ta ɗauke muku hankali da ranar da aka yi, kuma kada ta mantar da ku ranar ba da shaida. Kuma ku tuna girgizar ƙasa da tsayuwar ranar da ƙasa ta watso da mutanen watsuwa, kuma ta jefar da su jefura, kuma ta yi ta girgiza, ta kumbura, ta bayyana cikin ya yi ta rawa da faɗinta, mutane su yi ta layi a kanta. Mai shayarwa za ta mantar da ɗan da take shayarwa, masu juna biyu kuma za su haife shi. Mutane za su juya suna masu tafiya, ba su da wani matamaki daga neman wurin Allah. Ku tuna cewa idan Allah ya faɗi rabon duniya, kuma ya umarci mala'ikan da ke rike da ƙaho bayan busa fitar da kuma mutuwa, sai ya yi busa, wata irin busa mai girma babba mai kaɗawa, za ta ci gaba da kaɗawa ta yi tsawo. Zukata su karaya su firgice don tsananin girmanta, rayuka su firgice daga halin da suka samu kansu. Su kuma mutane suna cin kasuwanninsu da gidajensu, suna masu jayayya da masu bisa ga al'adarsu. Ba za su iya yin wasiya ba, kuma ba za su iya komawa ga iyalansu ba, bari da sautan kuma su mutu daga jin wannan tsawa da tsananin karan amon. Aka busa a cikin ƙaho, sai waɗanda suke cikin sammai da ƙasai suka kasa, sai wanda Allah ya so, rashin sanin su. Lallai kiyama za ta tsaya, alhali mutane biyu sun fiɗa tufafi su a tsakaninsu, suna su biyar kuma ba su naɗe ba. Lallai kiyama za ta tsaya, alhali mutum ya tatsi madarar shaniyarsa, alhali kuma bai sha daga gare shi ba. Kuma lalle kiyama za ta tsaya, mutum yana rufe randarsa kuma ba zai sha daga cikinsa, balle kiyama za ta tsaya, alhalin ɗaya daga cikinku ya ɗaga abin zai ci zuwa bakinsa, sai na zai ci shi na, kuma duk sai da su ma inda suke ya mutu cikin wannan halin. Kuma mutum babu abin da zai rage mishi sai abin da ya shuka, sai ƙashi guda ɗaya shi ne tarin zunubai, kuma daga gare shi halittu za su hauhuwa ranar kiyama. Kuma ayoyi masu girma su faru, da yanayi masu wuyar faruwa, da al'amura masu tsanani da wuya. Kuma sama ta tsatsage da ta dinga girgiza, ƙofofinta su buɗe ta tsage, kuma haƙiƙa tabbas sansaninta zai bayyana, kuma a kusanto da sassanta, a canza launin, kuma a jirkice zanenta, kuma taurari suka gurɓace, wani ya shiga cikin wani, kuma suka watse, kuma haskenta ya tafi, kuma aka shafe hasken rana, haskenta ya dusashe, kuma rana ta ɓuya ta zo kusa da rini, kuma haskenta ya tafi, kuma da murmushi duwatsu a sheƙe su, a faffasa su, kuma a tafiyar da tsawonsu da mazauninsu, kuma a gurɓata tekuna, a jirkice su, kuma aka sassece su, kuma aka riskar da su, kuma aka tafiyar da ruwanta, kuma aka rura wutanta, kuma Allah ya nannaɗe sama sannan ya rike su da hannunsa, sannan ya ce ni ne mai mulki,
ina masu tuna sannan sai ya sannan ya ce ni ne mutum ina masu girman kai suke. Allah zai yayi kuma mai tsananin ƙarfi shi kaɗai ne kaɗaita wanda ya kasance shi ne ya kasance kuma ya rage na ƙarshe ga dawama zuwa ga wanzuwa kuma sai ya ce ga wannan mulkin yau yake sau uku sannan ya amsa wa kansa da kansa yana ga Allah makaɗaici mai tilawa sai ya kasance abin da ke tsakanin guda biyu kudu da Allah ya hukunta sai ya saukar da ruwa daga sama tamkar da shi ɗin yayyafi ne da gangar jikin halittu ke tsirowa daga gare shi a cikin kaburburansu kamar da yadda kwaya ke tsirowa a cikin ƙasa da ruwa kuma ƙasusuwan da suka dudduge su haɗu da mahaɗar da suka yayyanke da fatun da suka yi amutse da namomin da suka rarrabu don rabuwa kuma ce yayin da jikkuna suka gama haɗuwa sai Allah ya umarci mai busa ƙaho sai ya busa ƙahon tayarwa da watsuwa da tsayuwa daga kaburbura da ramuka sai matattu su kasance rayayyu bayan kasancewarsu ƙasusuwa ƙwarangwal rududduga suna masu ganin abubuwan da ke faruwa ranar kiyama sai a gosar da gani kuma a tsorata a kaskantar da halittu kuma zafi ya tsananta da tsananin abubuwan da suke wakana mutum ya ce ina ne mafaka. Farkon wanda kabari za ta tsage masa shine maza Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi su bi sautin kira da kuma wanda yake kira don taruwa sai a canza wata ƙasan da ba wannan ba kuma saman da ba wannan sama ba kuma a tara mutane akan wata ƙasa fara ta tamkar wani yanki ne mai tsafta babu abin da wani ya sani a cikinta kuma saututtuka su yi kawai ci a yi kuma fuskoki su risina su kaskanta don kubutarta kuma halittu gaba ɗaya su miƙa wuya ga mai ƙarfin iko a kansu babu ake ji sai ta kun sama babu abin da ake ji sai ta kun tsawaye ana tsoron magana Allah ya tara 'ya'yan Adam na farko da na ƙarshe a farfajiyar kiyama kuma dukkan su suna kan idon ubangijinsu babu wani ɓuya daga gare shi ɓuya wancan yini shine wanda ake mutane a cikinsa wannan yini ne abin halitta rana ce mai wanda firgicinta ke da girma wanda hanta zai ta kaɗawa sosai mai girma hudu ba kuma za su tashi marasa takalma matsiraita babu kaciya kowane mutum daga cikinsu a wannan rana akwai wani sha'ani ya ishe shi a cikin matsaya mai matukar wuya za a tsananta kuma a kuntatawa mujrimai za a kange su daga al'amarin Allah za a raunana kafinsu da sashin da ke aika musu sakonni da gani da sauraro da shaƙa da ji da jiki kuma za a tufatar da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi kuma farkon halittun da za a fara tufatarwa ranar kiyama shine annabi Ibrahim badaɗin Allah ranar da kowa zai samu halarce shi da mutanen sama da ƙasa kuma mala'iku gaba ɗayansu za su halarce ta kuma za a tattaro dukkan mazanni a ciki kuma za a tattaro halittu da mazannin zamaninsu daga mutane da aljanu da tsuntsaye da ƙwari da dabbobi kuma jarirai su zama tsofi don tsananin firgici da yanayinta wancan ita ce ranar sakamako kuma ranar hisabi kuma za a kusanto da rana ga bayi har ya kai kusancinta ya kai ilmin ɗaya sai ranar ta canza musu launi sai su kasance cikin zufa kwatankwacin aikinsu akwai wanda zai rike masa tafin zufa akwai wanda zai rike masa zuwa akwai wanda zai rike masa gwiwa akwai wanda rike masa cibiya akwai wanda za a zarge shi zargewa wasu mutane kuma su kasance karkashin inuwar ayashin mai rahama sun aminta daga zafi da rana da wahalhalun tsayuwa da numfashin mutane daga cikinsu akwai adalin shugaba da saurayin da ya rayu cikin bautar ubangiji da mutumin da zuciyarsa ta allaka da masallaci da mutane biyu da suka so juna don Allah kuma suka haɗu akan haka kuma suka rabu akan haka da mutumin da mace mai dangi da tsanani kyau ta neme shi ya ce ni na zuwan Allah da mutumin da yake sadaka har ya kasance hagunsa baya sanin abin da damansa yake bayarwa mutumin da ya keɓance ambaton Allah da idanuwansa su dunga hawaye tsananin tsoron Allah kuma tsayuwa sai ya tsawaita kunci da tsananta zafi ya girmama da kishi da bakin ciki sai Allah ya ɗaga wa annabi sallallahu alaihi wasallam a fangajiyar kiyama tafkinsa abin gana tuba annabi ya ce
tafi na tsawon tafiyan guda ne, haka faɗinsa ruwansa ya fi takarda fari, haka nan ƙamshinta ya fi almiski, kofunanta tamkar tauraron sama, duk wanda ya sha daga cikin to har abada ba zai ji kishirwa ba. Shi ne tafkin da nake al'umma ta ranar kiyama, adadin kofunanta tamkar na tauraron sama. Sai a kori wani bawa daga cikinsu, sai ya ce, ya Ubangiji, shi fa yana daga cikin al'ummata. Sai ya ce, me ka san ya aikata a bayanka? Bukhari da Muslim ne suka ruwaito. Kuma sai a ɗaga wa kowane annabi tafkinsa, sai ya shayar da muminan da ke cikin al'ummarsa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ce, lalle kowane annabi yana da tafki, kuma lalle su suna samun waɗanda mutanen suke da yawa. Ni kuwa ina fatan na fi su yawan waɗanda za su sha. Tirmidhi ne ya fito da hadisin. Sannan bala'i ya tsananta, sai mutane su yi dogon tsayuwa mai girma. Allah ba zai dube su ba, har mutane su kai matuƙa wajen baƙin cikin tashin hankali. Babu abin da za su iya cewa ko su rike shi, sai mutane su ce, shin ba ka ga abin da ya same ku ba? Shin ba ku yi duba ga wanda zai cece ku zuwa ga Ubangiji ku ba? Sai sashin mutane suna shawartar ku gujewa annabi Adam, sai su je wajen annabi Adam, sannan annabi Ibrahim, sannan annabi Musa, sai kowane daga cikinsu ya ce ba shi ne da ita ba. Sannan mutane su ce, shin ba Musa, sai ya ce wa annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare, sai su zo wurin manzo Allah, tsira da amincin Allah su, domin ya nemi gabata ceto Adam gaba ɗayansu, kuma shi ne babban mai ceto a wurin Allah. Annabi tsira da amincin Allah yake cewa sai su zo wajena, sai na ce ni ne da ita, sai ne mai izinin Ubangijina, sai ya bani izini, sai ya yi bin ilhamar kalmomin yabo wanda zan yabe shi da ita, sai na yabe shi da waɗannan kalmomin biyu, sai na zube, sai in yi masa sujada in ce, ya Muhammad, ka ɗagan ka faɗa za a ji daga gare ka, ka roƙa za a baka, ka ce ta za a baka ceto. Sai na ce, ya Ubangiji, al'ummata, ya Muhammad, ka shigar daga aljannaka wanda babu hisabi a kansu ta ƙofar dama daga cikin ƙofar aljanna, su ne mafi ya cincin don mutane daga cikin wasunsu, wancan su ne daga sauran ƙofofin, waɗannan su ne farkon waɗanda aka ceta, wannan ita ce mafi girman ceto, kuma wannan matsayin nan abin yabo. Sai Ubangiji ya tsarki da tsarkaka ya zo don raba hukunci kamar yadda ya so, sai mala'iku su zo tsakanin hannayen mai girma sahu-sahu a yayin da bayyanarsa ya zama gaskiya, sai tsarki ya ɗaukaka ga halittu don rarrabe hukunci, kuma ƙasa ta ɓullo ta haskaka da hasken Ubangijinta, sannan a bijiro da ayyuka, a ɗora littafi cikinsa akwai ayyuka masu girma da waɗanda aka raina, da kamar digon dabino da fatar cikinsa, da babba da ƙarami, baya barin zunubi babba ko ƙarami, ko aiki ko mikan kantar safa sai ya gire shi, kuma a bayyane ya munana da raunana da sauransu. Kuma za ka ga kowace al'umma da mutane kan hanyar tawagarta a kan gwiwoyinsu a wannan tsanani na ranar hisabi, kuma Allah zai matso da bawa kawar da kiyama, sannan ya danga yayin da zai ga cewa tabbas ya halaka, sai Allah ya ce, lallai ni na lulluɓe maka ita a duniya, kuma ni na gafarta maka ita a yau. Sai a ba shi littafin kyawawan ayyukansa a hannunsa na dama, sai ya yi murna, ya yi farin ciki mai tsanani, sai ya ce duk wanda ya gamu da shi, ga shi ku karanta littafi na, lalle ni na tabbata cewa ni mai haɗuwa da wuta bina ne, saboda haka shi yana cikin rayuwar zajja cikin aljanna maɗaukaciya, Allah mai girma. Wani irin rabo ne da ni'ima haka, rayuwar dadda da katangu, itatuwa ƙayatattu, kewayen ta ni'imar ta ce, farin cikinta mai dawama. Allah ya sanya mu da ku cikin waɗanda za su rabautar da aljanna mai nema. Ina faɗin abin da kuke ji, Allah ya gafarta min da ni da ku, sauran musulmi daga dukkan zunubi, ku nemi gafarar shi domin shi mai gafarta ne kuma mai jin ƙai. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake cewa lalle ranar kuma ina shaida babu an bautawa da gaskiya sarar shaida wadda take kare mu muna raye ko muna tsara, kuma ina shaidawa lalle annabi mu kuma Muhammadu sallallahu shine wanda yafi kowa kamala, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi
wanda suka jirga mutane da jihadi da basira da riko da tabbatuwa. Bayan haka ya ku musulmai, ku ji tsoron Allah kuma kada ku gafta mai. Ya ku wanda suka imani, ku ji tsoron Allah, kusance masu gaskiya. Za a sanya ma'aunai waɗanda ake auna nauyin tsaba daga alkhairi da shari, sai ma'aunin bawa ya yi nauyi ko kuma ya sauƙaƙa. Sai mai mulkin gaskiya ya hukunci tsakanin bayinsa cikin dukkan ayyukansu. Sai mai girma da buwaya ce, duk wani wanda ya kasance yana nauyaya wani abu, to ya bi wannan abin. Sai wanda suke bautawa rana su bi rana, wanda suke bautawa wata su bi wata, wanda suke bautawa gumaka su bi gumaka. Sai ya ce, ya ubangijinmu, muna jin kishirwa, ka shayar da mu. Sai ya musu ishara, shin ba ku so ne? Sai a tattara su zuwa wuta, tamkar dai kawalwalniya sashin ta yana, sai su yi ta faɗawa wutar hawiya, haɗawan ya ma'abocin ruwa, hatta dai ya zama babu wanda ya rage face sai waɗanda suke bauta wa Allah madaukaki cikin masu biyayya da masu laifi. Sai ubangijin talikai ya zo musu, kuma a durƙusar da kwabri. Babu wanda zai rage cikin wanda yake yi wa Allah sujada a karan kansa face Allah ya ba shi izinin yin sujada. Kuma babu wanda zai rage ya kasance yayin sujada don tsoron Allah da riya face Allah ya sanya bayansa ya zama kangara zai bi ɗaya. Duk lokacin da ya nufi yin sujada sai ya faɗi akan bayansa, sai a buga gada shiradi akan jahannama, sai a tafiyar da mutane cikin duhu mai girma da tsanani ba tare da gada ba. Babu wanda zai ga abin da yake a tafin hannunsa, sai a bawa muminai haske mai haske ranar su ne gare su. Au muka karamuwa ce zai haska musu. Munafikai da munafikai sai su ce da mu dan samu haske da gaske. Sai a ce musu cikin ba'a da rage, ku koma bayan ku shafu haske. Sai juya su koma baya, sai kuma ba za su samu komai ba. Anan ne za su gane cewa lalle an yaudare su, kamar da yadda suke kasance suna yaudarar kawunansu, Allah da mazansa mumini a duniya, kuma sabi yakinin cewa damuwan yaudarar su ya dawo gare su. Wulakantacce kuma a sarari a ranar sabi, sai su dinga bugu tsakanin dogon katanga da aka kange da garu yana da wani kyaure. Ta cikin rahama ne ai aljanna ce a bangaren da mumine suke, ta wajensa kuma azaba ne ai jahannama ne. Bangaren munafikai gare ta za su yi afkuwa, su dinga fada babu mai wucewa kan siradi face mumine. Kuma siradi yana da madakata da laujuna kwatankwacin marikin makara. Babu wanda ya san adadin girman su fice sai kilansa, kuma shi wato wuta ba wanda ya sani su bace Allah. Su fara batu kuma suna zube suna faduwa, saboda wani kuma suna fisgo jahannama wani wancan dutsen cikin wuta a kai. To wannan abin da jiran su, babu abin da ya fi shi gama, tudun da babu abin da ya fi shi walwala, hanyar da babu wanda ya fi shi kunci. Kuma wanda farkon wanda zai bace ne maza Allah tsira da amince Allah shi ne ya fara wucewa da Umar su. Kuma babu wanda zai iya magana face manzanni. Kuma addu'ar manzanni a wannan sallar, Allah ka kubutar, Allah ka kubutar. Idan aka kubutar da mu'minai daga wuta, kuma aka sadar da su da kofofin aljanna, bayan hayar da su daga kan siradi, ana dakatar da su kan gara tsakanin wuta da aljanna, suna kai kawo bisa zaluncin da yake tsakanin su, har da a tsarkake su gayar su, sannan a ba su izinin shiga aljanna. Farkon wanda zai yi zallama a kofar shine annabin Muhammad, sannan a buɗe kofofin ta cikin karrama da girmamawa da mutanen aljanna, kuma su gamu da mala'iku masu karamci waɗanda suke gadinta, su masu ƙorci suna yabon su, suna musu amincin Allah su tabbata a gare ku. Kun ji daɗin ku, kun more ku shiga cikin ta, kuna masu yabon a gare su. Babu zancen da ya fi wannan daɗi, babu gaisuwar da ta fi wannan zaɗi, babu wani ko salati ga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a wanda ya salati ɗaya a gare shi, Allah zai mai guda 10. Allah ka ƙara daɗin tsira ga bayan ka Muhammad. Allah ka yarda da sauran sahabbai da tabi'ai da mu da muka biyo bayan su. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai, ka sanya wannan gari mai aminci da sauran da musulmi. Allah ka gare wannan ƙasa da hasada da kiyayyar masu kiyayya da riƙo masu riƙon. Allah ka taimaki shugabanmu, zuwa ga abin da kake so. Allah ka yi riko da hannun shi zuwa ga aikin alkhairi da Allah ka taimake shi da yariman shi da ƴan uwan shi da mataimakan shi zuwa ga amfanin musulmi da musulmai.
Allah ka taimaki sojojinmu ka gyara Allah ka ba marasa lafiyar mu lafiya. Allah ka sauka mana da ruwan sama, ya Allah ka sauka mana da ruwan sama, Allah ka sauka mana da ruwan sama, Allah ka shayar da mu ruwa, kada ka sanya mu daga cikin masu ɗebe da ƙauna, Allah ka sanya addu'a mu ta zama mutum, Allah ka sanya